na amince. Ka tashi tsage ka nemi naka, yau dai kam naka sai naka, da abun wani gwara a ce naka, kar ka dogara sai an baka, a kwana a tashi sai labari, barwa Allah komai kaji, zaman duniya sai ya bore, Allah kaɗai ne magani, wata rana sai labari, sai da addu'a dan uwa kaji, zaman duniya sai ya bore, Allah kaɗai ne magani. Nake damu mu Allahu ka magance mana, kai ne ka san bukatun mu Allahu ka biya mana, abin da ke damu mu Allahu ka magance mana, kai ne ka san bukatun mu Allahu ka biya mana. Da rarrafe yaro kan iya tafiya, a kwana a tashi za ka iya, kalli gaban ka karka juya, ka iya takunka dan uwa, ka rinka tuna da